Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. A yau shirinmu da muke tafan muku da shi shine bambancin tsakanin mace mai ƙiba da siririya. Kada dai ku manta da subscribe sannan ku mana like ku mana share. Mun gode. Ayi sauraro lafiya. A yanzu za mu bambance muku tsakanin mace mai ƙiba da siririya. Wacce ce tafi ƙarko, tafi juriya a zamantakewa aure ko mu'amalar yau da kullum ta rayuwa. Za mu fara muku bayani akan mace mai ƙiba. Duk inda za ka samu mace mai ƙiba za ka ganta tana da gajeren gindi, sannan ba ta jure ci. Idan ana cinta da wuri take kawowa, sannan da wuri take gajiya. Wannan na farko kenan, sannan ku saurari bayani akan mace siririya. So ya rikita ni sa ido cikin nawa ka duba. Duk inda za ka samu siririyar mace za ka ganta da dogon duri, tana da zurfin gindi, sannan kuma idan ana cinta ba ta gajiya da wuri. Sannan siririyar mace tana da nonuwa 'yan ƙanana wanda a lokacin da ake jima'i da ita tana so ake tsotsan mata wannan nonuwan nata, ana shafa su, tana jin daɗi a cikin jikinta. Mu haɗa a kashi na biyu. Daga ni taku malamar mata, ina godiya. Kada ku manta da subscribe, like, share. Na gode malamar mata.